Ina ma abota kallon shirin fina-finan Hausa, yau ga dama ta same mu. Ingantaccen shiri. Wato yaya ni kana bani mamaki wallahi. Ni kullun zubawa nake kawai zubawa nake bana kwashewa. Sannan kuma nishadantaccen shiri ne. Kamfanin Uwar Dashi Film Production shi ya yunkuro domin farantawa al'umma maza da mata. Da ƙayataccen shirin su mai suna Uwar Dashi. Lafiya kuwa? Tsoron da Allah. Ya za a dinga zubawa ba ebewa. To amma ai ban kakkarɓo. Miliyan ɗai har biyar. A lokacin da nake shigowa in kawo miki kuɗin. In dai na baka shi kenan ko? To yau baki san da me na zo ba. Yanzu kana nufin ila 5,000 ta ma kaɗan? Wallahi ana buƙatar wajen naira 100,000. Kina so sai mutane su ɗauka wata tsiya na zo neman gurin. Allah malama ki tashi da Allah. Na Allah mamaki ya hakuri kukan ki yana daga mana hankali. Malamin mu yana ce mana duk wani abu idan ya same ka akasin alkhairi ka yawaita addu'a. Labari da tsarawa Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, shiryawa ba da umarni Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, duk a cikin shirin Uwar Dashi. Ni yaba hankalin ku yasa na dauko ku na dora ku kan dukiyoyin nan. Saura 10,000 zan cika maka rabuwa. Tun za a shekarar 100 ba zan taɓa hucewa da abin da kai min ba. Cin amana irin wannan ya za a yin hukunci. Shiri ne mai ban dariya, ban tausayi kai har da ban haushi. Shiri ne mai dauke da zagon ƙasa sannan kuma da haɗin gambizar cakwakiya. Har ta zaɓi waccan. Miliyan 2,500. Haba Alhaji. To haka yake. Me ya faru kuma? Wato dadi akwai wata mahaifiyar amini na. Wato sun shiga cikin matsala ne babba. Wato dadi kudin mutane ne ta anso. Wata kwangila ce aka sake bani. Masu iya magana na cewa gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Koya za ta kare ta shirya masa salo na yaudara, ta sha da shi, ta ja hankalinsa da zance nasu irin na mata. Amma mu ne da gaskiya ta yi yawa. A kafa gate yanzu na za ku samu kuɗi. Lalai ne hakkin ban dariya. Ko da rigima, ko da bashi, ko da yaya, insha Allah. Kawai ka cika min sauran kuɗi na. To ai irin waɗannan mutanen ba za ki ji babu a wajensu ba. Uwar Dashi. Yaudinta ne mun kawalwalniya na rasa dama na shiga sarƙaƙiya mini jawo kaina taimakon kalki bidaya mai rahama. Uwar Dashi. Ku kalli shirin Uwar Dashi domin ku ga manya-manyan jaruman da suka taka rawar gani a cikin wannan gagarumin shiri kamar irin su Hajiya Asiya Rijiyar Lemo, Tashir Fage, Alasan Kwalli, Tijjani Asase, Iskili Fasko, Abbas Khan, Awwal Jauro, Baba Labaran, Isa AS, Zainab Zita da dai sauransu. Duka a cikin ƙayataccen shirinmu mai suna Uwar Dashi.